ku yi mana subscribe na Adams Bone Ashaka TV, kana ku danna ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, ku yi share. To jama'a, duba garin Kano yadda ya dawo. Jama'a dan Allah ku gani, ku ga yadda cikin garin Kano yake, babu jama'a, babu kowa. Duk wanda ka gani akan titin nan to ko ma'aikaci ne na ruwa ko harkan kayan abinci ko harkar rashin lafiya ko uzuri dai na wani abu da ya shafi ya zama dole sai ka fito, su ne kawai wadda kake gani a nan. Daga su sai jami'an tsaro suke yawo akan titin nan. Ɗaiɗaikun mutane ne wadda zai iya takawa, wannan da kake ganin sa police ne, can kuma za ka ga ɗan mutane dai haka suna ɗan kiftawa. Amma jama'a ku duba titi, garin Kano gari mai jama'a, gari mai al'umma, amma dan Allah ku ga da garin ya dawo. Jama'a wannan abun ba abu ne na wasa ba, ba abu ne wanda za mu tsaya muna tanzira wa ido muna gani ba. Abu ne wanda za mu tashi tsaye mu yi addu'a. In su manyan ba za su sa a yi addu'a ba, ko malamai ba za su sa a yi addu'a ba, mu talaka wadda abun yake shafan mu ya kamata, tunda muna gida ya kamata mu tsaya mu yi addu'a sosai. Kowa ya addu'a, a tashi tsaye, ba bacci bane yanzu a gaban mu tashi mu ci gaba da addu'a. Wannan al'amarin ba ƙaramin abu ba ne. Jama'a kusurin Allah ce ta namun ya yi wasu saboda waɗannan ba wani ƙarfi bane da mu. Soja ne a bayan nan, akwai talauci. in kai ba wani abu ba ba kai saka mutu ba kan titin nan kana yawo a kan titi. Allah babu su kuma iya tafiyar ka ba ga shi nan za ka tafiya ga motoci, amma wallahi iya tafiyar ka daga nan zuwa daga Murtala ba za ka ga mota ba a Saudiya. Wallahi convoy aka yi za a tafi jana'iza ne. Daga nan ku duba za ku gani talauci gaskiya ne. Duk irin waɗannan abubuwan, kowanne gida akwai lambar sa, akwai mutanen da suke gidan na tabbas, akwai kuma buƙatar su, akwai kuma abin da za a zo a isa sai da aka yi kullum haka checkpoint a nan haka ne kullum da 'yan karota haka ne kullum. da immigration da soja da police duka dai aka haɗu da civil defense Akwai abin da za a zo a yi da muku. sai abun an hadda haɗu a 'yan nan karota. ana tsaro. Su ma security agent. Duk wani junction a garin Su ma Kano, security agent. duk wani junction a garin Kano an sa jami'an tsaro Misali in ba 'yan karotar da kan suna vigilante kula da Ba zai yi ba wurin polisawan ba su da yawa. saboda tsaro. Gashi ne yanzu wayan ba kowa Saboda wai. tsaro. Ka duba fa. Aka yi abu. Jama'a kun gani da yadda abun sai yake. kaga kamar Allah to Allah Kun ne gani? ya fasiri ka. Amin ya Allah. Tunda ba taba experience ne irin wannan. Wannan jama'a mu tashi Abin da ya mu ba yi da addu'a similar to sosai. wannan. Shawarar da nake Sai ba mu lokacin da aka yi mu yi addu'a sosai jama'a. Ko na ba Ina ba mu shawara mu yi addu'a, addu'o'in da muka sani mu ci gaba da yi. Wallahi wannan abu ba ƙaramin abu bane. An hana ka fita kasuwa ka nemi abin da zaka ci, me zaka ci? Gwamnati kun ga har yanzu gwamnati ba abin da ta bamu. Jama'a dan Allah dan Annabi mu yi addu'a, mu yi addu'a. Ni ina nunawa jama'a mu yi addu'a. Shine. Ba abin da yake ƙarfin kuma addu'a a yanayin yadda su ci da duniyar nan. kansu da yari. Idan muka bar Allah, Allah zai bar mu. Ya kamata mu koma ga Allah, mu nuna masa, mu nuna masa damuwanmu, mu nuna masa damuwanmu, mu nemi afuwa a gare shi. Allah mai yafewa ne. Allah shi mai yafewa ne. daga harami Allah ya hasbasala duba mu sultan hashar hijira. Gani. Waɗannan ungoyi ne wanda daga Duba. harami za su kai kamar Nan wajen ɗan zuwa abundi ne. gidan Murtala, amma wallahi Ga ba za ka ga gidan mota ɗaya ba. Talamis. A yau ba za ka ga mota Wannan ɗaya ba. gefen hagun can Kuma sun kai sati uku a wannan hali da suke ciki. gidan Talamis ne.
a gida komai a wadace, nan duka network an ba su komai an ba su, ruta ruwa ba abin da ya tsaya. To ai misali mu na farko ba a san waye ba ma, ba a san gidanka ba, jama'a ba a san population ɗinka ba, wato zama ba a so a ga mutum ɗaya ƙasashen duniya na farko yunwa ce ma kowane ta gida an yi kashe lambar in ɗinsa, ma an san menene su ne waye, ma in ta aka kashe haifi ka. mutum an san waye, in ya Ka mutu an gani san waye ya duba mutu. fa. Ka fahimta? To mu duk babu Kaga da wannan 'yan tsarin. hisba Ka gani? Saboda haka shi sa da muke shan jami'an wahala. tsaro na Gwamnati 'yan ba ta san wa sanda take da su ba. Haka da an ce a je a rijista ɗin civil haihuwa, defense. mutane su gani suke yahudanci ne. An ce in an yi mutu a je a da rijista, dai mutane 'yan gani suke karota yahudanci duka ne. aka haɗa nan Sai nan an dan yi kuma ba a san mutum nawa kake da shi, agundi ne mutum nawa ne irin mutum nan ne in dan ƙarfi. agundi ne ga can ambulance. Wannan motar ta jami'in tsaro ne, kun ga shi zai zo ma wucewa yi. Na gaya maka mu da sauƙin gani? gaske a harka, wallahi da sauƙin gaske a harka. Kawai yanzu Wanda kaga ya zo mu tsayawa muka yi, mafi yawancin al'umma sai ba su an da ba mu damar izini. kansu. su kuma jami'an tsaro ne ina ji kun ga da suka zo ma wucewa suka yi. Da Allah jama'a ku duba garin Kano nan fa Gaskiya ne. wani gosulo da yake afkuwa a nan gun, amma ka duba Kaje ne haka suke a nema. minti 5 ko minti Kaje yana can yana cewa za haka ka suke iya zuwa daga uwanku za ka iya zuwa nan wannan katangar Rumfa College, wannan katangar Rumfa College Ka sa file kawai sai a jama'a wannan al'amarin a duba jama'a da kofar Rumfa College nan an wuce jama'a da Allah ku ga titin nan a gashi Kowa kamar ba a taɓa halitta kowa ɗan gida adam na haka. gida na yayi wa inna ilaihi raji'un. Duba ku gani jama'a. Inna lillahi wa abin da inna muke magana ilaihi shi ne Najeriya ba a yi da abu doka ba ne, inda da an yi da abu doka ai babu wahala da abu doka ga irin ta nan an ce dokar kuma an bi ta dole. To shi ne duk wanda ka je yana fitina ai bai kai kawo mana warakan wannan gwamnati. abu Duk wanda ya yake zama fitina tarihi, gwamnati ta ga dama ta sai kyale dai mu shi. ba da tarihinsa. Wallahi amma a gobe To gwamnati ta ga addu'a za dama mu ta dage da yi. komai a zama akan hanya. Nan sabuwar kofa ne Babu Nan babu sabuwar mai kofa. ƙarfi fiye da gwamnati. Babu mai ƙarfi fiye da za gwamnati. mu shiga ta cikin sabuwar kofa ga ta nan Ƙarfi fiye da gwamnati. za mu shiga ta nan za mu bi jana'iza za mu tafi da Allah jama'a ku duba birnin Kano, birnin Kano ku duba birnin Kano yadda take da al'umma Yanzu ka da ji wata jama'a hirar da da aka yi. ababen hawa, Masaci amma ka duba masaci uku saboda aka yi wannan ba a Saudiya. duba wannan ba ƙaramin abu ba ne jama'a. Ina ba mu shawara, ina ta tunatar da mu ta yin addu'o'i. Akwai addu'o'i kala-kala da aka bayar idan masifa ta afku a ƙasa, idan masifa ta shigo, idan annoba ta afku. Wannan masifar da yawa Akwai take. addu'o'in da Allah ka kawo mana Annabi ƙarshen sallallahu wannan alaihi abu. wasallam da Alƙur'ani. ya bayar Kawo mana ƙarshen wannan Kala-kala. girman Annabi annabi. Alƙur'ani. Ai ga duk su nan tunanin sai ɗan mu adam dinga abin ya kai. amfani da su. Shi saka Kar mutane mu yi suke sake. kuskure. Ni abun ma Ka da zauna yake maka ban ringo mamaki, Yahuda ne suka yi kaza. kamar tunanin mu cirewa shi ma aka yi mana cewa gaba long ɗaya. term plan na Yahuda ne. To babu ma mai Misali, tunanin yin Shi addu'a, mutum ya yadda sai dai mu ta cewa kama zai yi abin da zai kashe banza shi. da wofi. Shi fa bature ba irin ka bane. Sai surutu. Akan mutum ɗaya ba zai yadda ba sai ƙasa ta tashi. Yau America, yau Ingila, inda za yau mu sa China kanmu, nan suna amma ta wai mun kasa mutuwa. yin addu'a. Za su yi abin da za su kai kansu Kuma ba. ita addu'a ita ce mafita. Ba zai yiwu ba. Nan hanyar gidan sarki Ba zai ne, yiwu ba. Za su yi abin da zai kai kansu. hanyar gidan sarki Yanzu ka ce Kano. wai a China ce ta kirkiro maka. Ta nan A muka China biyo. ko yadda suka san human rights din su Duba ba. mutum ɗaya akan mutum ɗaya. Gwamnati ta rikici. Duba jama'a. To yau gashi sun yi abu Allah ya shauka musu da kaddara da gashi na mutane suna ta mutuwa bayan da su. Kuma a ce suka kirkiro kansu. Allah ku gani jama'a. Allah mai iko. Allah da isarka wannan abin ya faru. Allah da isarka abin nan zai daina. Allah muna roƙonka ba don halayenmu ba ya Allah ka yafe mana laifukan da muka yi maka. Allah laifukan da muka yi maka da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba ya Allah ka yafe mana. Allah mun tuba. Allah kai mai afuwa ne. Allah kai kace duk wanda ya roƙe ka Nan wajen aikinsa ne. za ka biya masa bukatunsa. Allah gashi muna cikin wannan halin
ba don halayen mu ba. to Allah haka ka ne. yafe mana. Wannan hira ta kai wajen sati biyu Allah ka fa. yafe mana laifukan mu. To ta kai sati biyu akalla. Masifa da ta shigo Kuma duk wannan ƙasa. ungoyin da yake faɗa ungoyi ne wanda Allah za su kai ka kamar kilomita kawar mana akalla da ita. 5 kafin Allah ka ɗauke harami. mana ita. Amma ba za ka kowane ɗan adam ba. Allah Wannan masifa da mai Allah kama mun ai sai dai tuba ka addu'a yafe mana. kawai. Sai dai addu'a. Duba nan prison ne. Amin da girma. Kurmawa prison. To wannan masifa Allah ya Nan kawo ta Kurmawa saboda cewa prison wani ne. bature shi ya kawo maka ita. Yake Inda da an yi ta mu gidan take sarki. kashewa sai mai tunanin haka. Wannan shi Ko ba ne haka ba? Kurmawa prison. Inda a Kano an yi ta State mu take kenan. kashewa sai mai tunanin haka. To babu Wannan tsari ga baki ɗaya kai Kurmawa tunanin prison wani. Kano State. Hello? Opposite Emir Forest Kano State. Very good afternoon. Wancan How are you? katangan ta Emir Forest. Thank you. Tango shi. To Tango. jama'a dai muna neman Wace? a dinga addu'a ta addu'a Allah ya kawo mana sauƙin wannan alfarman annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.